zafafan mawakan Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel mai suna farin wata. Yan uwa bidiyon namu na yau zai mana bayani ne akan waɗannan zafafan mawaka, wato Auta Mg Boy da kuma Sani Ahmad, wanda a cikin su muke son ku ware mana gwaninku kuma shaƙiƙi, wanda za a iya cewa shine ya cinye gasar ta 2021 a bangaren zafafan waƙoƙi. Shin a tsakanin Sani Ahmad da kuma Auta Mg Boy, waye ya fi iya rera waƙar soyayya, sannan kuma waye ya fi yawan masoya? Yan uwa kar ku manta danna mana alamar subscribe idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, sannan kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, sai ku yi sharing zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, mawaki Auta Mg Boy, wanda ya tashi tun a shekarar 2019 har zuwa 2020, wanda har zuwa wannan shekara ta 2021 ana dama da Auta Mg Boy a bangaren waƙoƙin soyayya, wanda yana tsawon mawakan da ake ji da su a masana'antar ta Kannywood, musamman idan ka ɗauko labarai na su irin Hamisu Breaker, Nura M Inuwa, da dai sauran mawaka irin su Sayyid Gadan Kaya da dai sauransu. To dole ne za a kawo Auta Mg Boy. Sannan kuma a gefe ɗaya akwai Sani Ahmad, wanda shi ma yana cikin mawakan na soyayya, sannan kuma wanda suke da baiwa ta musamman. Dukansu matasan mawaka ne wanda ba cuci shekara 29 ba zuwa 30, wanda kuma yanzu duniya tana yayi tana sauraron waƙoƙinsu, musamman 'yan mata da samari. To a cikin waɗannan mawaka biyu muke son ku fitar mana da waye gwaninku, ko kuma waye ne ma ya fi iya waƙar soyayya. Sannan a tsakanin Sani Ahmad da kuma Auta Mg Boy, waye waƙarsa ta fi burge ka, sannan wace waƙa ce tasu wacce ba za ka taɓa mantawa da su ba? Za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku ta hanyar yi mana comment, sannan kar ku manta taɓa alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode, ku huta lafiya, sai mun ji daga gare ku.